Assalamu alaikum jama'a, barkamu da haka, barkamu sake sadar ku a wannan lokacin. Ni ne mai suna Yakubu Obida. In case in baka sani ba, ni ne dai mai suna Yakubu Obida. Ina mai ba ku hakuri domin akasi da aka samu domin rashin sakin wannan fim din nan mai suna addinin mu Life and Direct, kamar da muka ɗaure daga ranar 1 ga wata. Mun samu ƙananan akasi ne, shi yasa mu saka muku wannan fim din nan mai suna addinin ba. Amma daga yanzu insha Allah za ku fara samun fim din nan namu mai suna addinin Life and Direct a YouTube channel din mai suna Jan Hankali TV. Kawai abin da za ka yi ka ci gaba da bibiyar mu, kuma ka yi subscribe din channel din mu, kuma ka danna mana alamar ƙararrawa domin ka samu complete abubuwan da muke saki a YouTube channel mai suna Jan Hankali TV. Jan Hankali TV ta kuce namu ne, huta ganja. Na gode.